jatumar matarka jatumarka ne, jatumarka jatumar matarka ne. Ina fata an gane. Ina yan mata masu wadakanta jatuma, waɗansu matan wai idan za a yi aure, idan jatuma za ta zo gidan ɗanta da ta zo sai ɗaya ta yi maka samu shaida da sai ta ce na a sake musu ba. Na ga wannan tsohon tana wani kakkan ba, tana zuwa na ga tana wani zazzare ido, na ga ta mai wani kallo ɗaya uku, ta kalle ni daga sama har ƙasa, ka ji tsohuwa da gidan kallo, ka ga irin wannan kallo, lalle kina fama, ɗan tsohuwar nan, lalle ba ni labarin ki halinta. Ita kuma a fesa, ta ce a ɗan tsohuwar nan in na baka kunu mai zafi ta ce mai zafi, in ta baka kunu mai sanyi ta ce na kai mata kunu mai sanyi, in na kai mata abinci ta ce ɗumame. Kullum haka nan ta sani a gaba biki ga na mai ne na kai kule ai kin dinga yayyo kulewa da babbailewa jatumanki yanzu ke jatumanki zaki ce kin babbaile kin yanko ne yaya zaki kushe wata ba daidai bane wannan. Don haka idan iyayen mazan ku sun zo gidanku ku zo ku kama kayan su ku wanke, tsoffi ma ba sa rike kaya da yawa. Ke ne nan yan matan zamanin yanzu za su yi tafiya sai sun dauko akwati biyu, akwati biyu. In mata ne in zaka biya su yanzu in ma za ta tafi wallahi bata kita rike akwati uku ba. Kaje ta sa ka kai ta zabi. Amma namiji ba ruwansa, ya ga dama ma sai yanzu ka dama sai sa kai ga abu. A duniya ne kike dauka da zabi. Idan na samu gado Italian bed din kwanta, in ba samu ba ina samu benci in kwanta, idan na kwanta akan benci na yi wanka, inda bido za ka gane na kwanta akan benci. To kuma ta me yasa don kici da kali ɗan magama da kali bolon da ɗan Hausa da wanda ta ci kaza, in kin fito waye zai gane kin ci wannan daɗi? Babu. Na taɓa gaya muku wani abokinmu in ya fito sai ya ce mana kwanta kaza. Kawai na ɗauɗai kawai sai ya amai kai sai muka ga garin kwaki. Yana ba masa ziyara. Ina za a wanda kuka ci a cikin cikin ku. Saboda haka sirri ne rayuwar duniya.